Assalamu alaikum ɗan Nijar, da fatan kowa ta ci lafiya. Suna na Hassan, ina ƙasar Turai. Ina gaida kowa da sunan shi ɗan Nijar. Allah ya taimake mu. Na jo su bokala guda biyu da buzu da bahaushe. Gaskiya sifabon bai kamata ba haka ne. Bambancin ƙabila yau cikin Nijar babu shi. Bai kamata wasu su hito suna wani abin nan ba. Babu daɗi haka nan, bai kamata ba. Yau Nijar duka mun zama duk guda ne. Nijar kowane ya aure wani. Bahaushe kake, buzu kake, bazabar me kake, kowa ya aure wani. Kenan in kai bazabar me kake ka armi bahaushe, in kai bahaushe kake ka armi bazabar me, in bazabar me kake ka armi buzu, kowane ya armi wani ka. Tunda in ka ce ma faɗa za ka tada ta ƙabilanci, daga gidanku za ta tashi. In gidanku ne ba a rasa wata ƙabila da kun ka auro. To dan shi bambancin ƙabila baya da amfani. Kudi ba duk ƙasashen da kuke gani suna faɗa mahi yawansu faɗan ƙabila ne ake yi. Faɗan ƙabila kuma in ya fara ci baya ƙariya. Kenan duk wanda ya ce ya kamo na faɗan wani zancen ƙabila nan, ku bar ma sauraron shi kuma ya daina wannan abin. Nijar yau mun zama guda. Kuma shugabannin nan da kuke gani mahi yawansu ba Allah gabansu. Ku kun sani ba Allah gabansu. Ba Allah ba manzon Allah a gabansu. Karnan turawa ne da kowa ya sani. Ku karnan shugabannin mu karnan turawa ne. Kenan dan haka ku yi tabbatunsu. Talaka ka bi Allah, ka kama salata annabi. Gara a cuce ka da a ce kai ne ka cuce mutum. Wallahi tunda akwai ranar da Allah zai ma kowa hisabi. Mutum ya yi sallah, ya azumi, ya yi zakka, ya yi komi, ya zamanto ya cuci mutane. Wallahi sai ka iske kayan mutum zaton yana nan ga aikin kwarai, ashe ya cuci mutane. An kwasa an biyan mutane, ya tashi ya huta shi. Ka gani kenan kai cutar da an kai ma a nan duniya kai ta gyara ka. Nan duniya an kaga an cuce ka, hankalin ka ya tashi. Kai imani da Allah da akwai ranar tsayuwa, ka hankalin ka ya tashi. Kawai ka bar su. Kuma zaben da ake nan gayi, da Allah yan Nijar, dan annabi, duk wanda ya ci ka a tare ya tuna, a bar shi ya yi ikon. Ku bari in ya cin, in ya ga dama ya zalunce ku kai kukan koran Allah. Allah yana sanar da kowa. Allah yana sanar da duk abin da mutum yake aikata yau cikin duniyar ka. To da kowa ya gani irin cutar da ake yi muna. Kowa ya gani, kowa yana shaida, duk duniya ta shaida ta gani. Kawai abin da nake fata Ubangiji Allah ya ba mu shugaba nagari wanda zai sa duk gurin 'yan Nijar waɗanda a ƙasar waje su koma gida yau a ce Nijar ta zama abin a zo a gani. Shi dai ne muke fata. Amma wani bambancin ƙabila ni dai nake so kawai wannan a bar shi. Wannan kawai a bar shi a zamna lafiya. Shugabi ne da kuke gani yau faɗa ta tashi, duk gudan sun ɗauko kayansu sun yi ƙasar Europe, sun kwaso gudan famins. To kai talaka sai dai ka zamna a kashe ka, ba inda zaka, ina zaka, ko kuɗin mota wani ba ya da. Kenan dan haka 'yan Nijar shugabannin nan ku bar biyan nasu, bar biyan halinsu. Ni abin da nake so in gaya muku kenan. Kuma wanda ne ma laifi ya yi min gafara insha Allah.